zai kuma da dama a yadda ke mai kawo ake ba ta faɗa kuka da su a faɗa a yadda ke. Banci ya tun da kana gaba ya an gama komai wallahi ai ko da falale sai mun kai ma ita wallahi ko ba ta ku je ku yi na ku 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 ba da ku. To assalamu alaikum wa rahmatullahi. kai Wow.